Assalamu alaikum masoya da kuma ma'abota kallon shirin sabanin zuciya. Sunana Zailani Ibrahim, wanda kuka fi sani da Safras a cikin shirin sabanin zuciya. Haka zalika darakta na wannan shiri. Da farko zan fara mika sakon gaisuwa da kuma fatan alkhairi a gurinku masoyanmu da kuma ma'abota kallon shirye-shiryenmu. Duk wani ci gaba da kuma gudunmawa da muke samu ya samu ne ta dalilin ku masoya, domin ba dan ku ba za mu samu ƙwarin gwiwan kawo muku wannan shiri kamar yanda yake zuwa muku a kowane sati ba. Baya ga haka kuma zan yi kokari in gana nuna jinjina da kuma bangajiya ga ku waɗanda kuke bibiyan mu a wannan channel din namu mai suna sabanin zuciya a kowane sati, ma'ana ranan Asabar. Muna kawo muku wannan shiri ne kamar yanda kuka sani a kowace ranan Asabar na kowace ƙarshen sati. So wannan Asabar din ya zo mana da wani tsaiko, wanda wannan tsaiko ya fi ƙarfin mu ma'abota kawo muku waɗannan shirye-shirye, domin shirin an riga an gama ɗaukan shi, to amma an samu matsala na na'ura, wanda kuma matsalar ba za ta iya mu iya solving dinta, sannan kuma mu ci gaba da kawo muku wannan shiri kamar yanda yake ba. Wannan dalilin ya sa muka ga ya cancanta mu sanar da ku masu kallon mu, sannan kuma masu bibiyan wannan shafi namu. Za mu ɗauka hutu na tsawon wata guda domin mu kammala shirye-shirye da kuma tsare-tsaren yanda wannan shiri zai ci gaba da zuwar muku a kowane sati, ma'ana kowane Asabar din ƙarshen mako kamar yanda muka saba kawo muku. Muna masu bada haƙuri, muna kuma masu roƙo da cewa masoyanmu da masu bibiyar wannan shafi namu da masu kallon shirye-shiryenmu za su fahimce mu, sannan kuma za su yi mana uzuri na wannan matsala da muka samu. Kuma kamar yanda kuka sani, sabanin zuciya yana nan, za kuma mu ci gaba da kawo muku sabanin zuciya kamar yanda muka saba kawo muku a kowane sati a ƙarshen wannan wata da za mu shiga da izinin Ubangiji. Mun gode, mun gode, mun gode, kuma mun gode da waɗanda suke mana fatan alkhairi. Mu ma kuma muna yi ma masoyanmu fatan alkhairi, sannan kuma da fatan ba za ku gaji ba, za ku ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu. Wannan magana kenan daga bakin daraktan shirin sabanin zuciya. So ga na mama wanda sunan shi Anas Muktar, to ban san ko yana da abin da zai ce ba wa ku masoyanmu sannan kuma masu bibiyarmu. Kamar dai yanda shi wannan darakta namu na cikin fim din sabanin zuciya ya faɗi, to tabbas muna masu ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, kuma in Allah ya so ya yarda, kamar yanda muka sanar da ku cewa in Allah ya yarda nan ɗin da zuwa wannan lokacin za mu yi ƙoƙari mu ga mun ci gaba da ɗaura muku fim ɗin sabanin zuciya. Sa'annan kuma ina mai ƙara faɗawa masoyanmu, kar ku manta dai, ku ci gaba da yi mana subscribing, kuma ku dinga danna ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka sa fim ɗinmu mai suna sabanin zuciya za ku gani a wannan channel din mai suna sabanin zuciya. Mun gode, mun gode, Allah ya bar mu tare. Kamar yanda kuka sani, ni ne Anas Muktar, wanda kuka fi sani da na mama a cikin fim ɗin sabanin zuciya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, sannan kuma Allah ya bar zumunci. Sai anjima.